Rani ni ban ɓoye ba, sananne ne kuma a ja magana magananne ne, kaga komai ne ai daidai ne. Mu kuma ba ma bin doka ba oda, inda oda ne za mu kawo kanmu duk abin da ke faruwa. Muna ta kalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada 'yan baƙin ciki wanda suke so kakkai nisa ko kuma sun ga ka taso ana neman a dakile ka, a ce ana neman ka, a ce ana kaza ba sata kai ba, ba fashi kai ba komai ba, kana sana'an ka kana neman halas a sa a baki. Bayan karatun nan da ake takama da shi ake tunanin kai karatu ka je ka yi bautan kasan ka gama shekara na 2 da gama university ba aiki, Nigerian ba aiki, ko ka je ka yi shirme ne da kai da kwalin naka banza kuke a gida. So in ba tsalle-tsallen nan da wakan da ake yi da yake ba mutum abin da zai ciyar fa mutum shi asiri har ya taimaka ma iyayen shi ba. Babana tun da na taso ɗan rufa yana hawa kan mulki a Kaduna ya sauke babana a kan ya sauke Rasulullahi ta'ala wa ni mawaki ne a Zaria na taso a Zaria mai karatu na Zaria sannan na zo na tafi University American University of Adama a Benin Republic, sannan na gama na bautan kasa na a Kano, sannan na zo na gama sannan sai na ci gaba da yin waka na inda gashin wakan ya ɗaukan kuma yana biya. Fofoto ana ce min fofoto ne saboda formation ne na kwallo, counter attack. In ka yi shi in kana buga kwallo counter attack ba a cin ka, za ka tsare gida. So ni kuma sai na ɗauko formation ɗin kwallo na sa a nan da zai dinga sai shi sa ka ga ina rasta. Gaskiya na fara waka tun ina JS2 na fara waka abubuwa irin haka lokacin tun zamanin tugo haka ake waka abubuwa haka kaɗan sai waka da girma har aka zo da waka na da ta shahara a lokacin nan akwai a da akwai kuma a yanzu. A da farko waƙar da ta fara shahara shine bidiyo sun fara likin, Maryam But ta yi likin, sanatan nan ya yi likin, shine fara tafiya viral saboda lokacin wani abu ne ya faru, scandal ne ya faru a internet ne ma abun waka da nama abun waka sai tafi ko ina all platform. So bayan nan sai na ce okay, abin da mutane ke son ji kenan irin wannan, to an dinga ba su kenan in dai shi za su ji. Shine fa aka zo sai lokacin nan sai yanzu a lokacin da nake ma magana aka zo aka yi mace Allah ka kawo kuɗi na su taru soro suke sai inda as su kwalelanka. To amma duk cikin su na fi son soro suke Allah ka kawo kuɗi na su taru, gashi na ƙaro sababbin dabaru, maƙiyana nake so su ƙaru in watsa dala suna saka daro, na tafi inda ba su so in je, na gina ba wani cece kuce, na anshi kuɗin baturan ku ne ina murza abin da kurashan ki ne, wanki ne, ruwanki ne, abinki ne, sauro soke haka waƙan yake. Gaskiya dai ba batsa ne, ni ban batsawa ƙara. Kawai abu ne wanda ka gane kana neman attention. Kamar yanzu ne na shigo ɗaki, ina shigowa ɗaki in ga mutane a zaune, kawai sai in ce maku salamu alaikum. Wani ma ƙila yana danna wayan shi ba lallai ya ansa ka ba, ka gane? Za ka ga kawai kowa wasu kuma su salamu alaikum salam kwaya. Amma ka faɗo ɗaki kawai ka ce kun ci kaza ku, kowa zai ya dawo hankalin shi ya baka hankalin shi, ko ba haka bane? So dan haka abu ne na kiran hankali, in ka samu attention din da kake so sai ka juya. Akwai album din da zan saka Arewa International, in ka ji wakan nan ko ba iyaye ba har limamai za su iya jin wakan nan a duk inda suke so su ji shi. An riga an wuce wannan matsayin da ake waka ana sa shirme a ciki, yanzu wannan an koma yin abu ne wanda kowa zai tafi international standard. A yanzu iPhone 14 da suka sani da shirme ne, kuma an riga an samu abin da ake so, attention ne dama a samu hankalinsu, kuma an riga an samu, sun riga sun gane waye 442, sun san me yake yi, sun san komai. To yanzu ne za a ba su good music, yanzu ne za su ansha music sosai su gane cewa an san me ake yi. Sabon layin da na ɗauko shi ne yanzu ka zo ko ka kunna motanka kawai sai ka ji ana rashin ganin ki ya sani ba na iya cin komai, ba na iya shan komai, Allah koro da masoyata mu je ta ga mama na, mu je ta ga baba. Kaji ana irin
Allah ba na arziki, ya Allah ba na arziki, to yanzu na bi dare na yi ibada, ba na arziki, to yanzu na bi uwata na yi ladama. Ka gane irin waƙoƙi masu ana, ka zo ana mun ci arzikin mata, kusan ba za mu raina mata ba. Ka san Ladi mai gidan ƙwarya lokacin nan da, to irin vibes ɗin su Shata, abubuwan da aka dawo da shi kenan a zamanance, Arewa International Album. To ka gane yanzu sabon layin da aka ɗauko kenan. Na fuskanta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada, 'yan baƙin ciki wanda suke so kakkai nisa, ko kuma sun ga ka taso ana neman a daƙile ka, a ce ana neman ka, a ce ana kaza, ba sata kai ba fashi kai ba komai ba, kana sana'anka kana neman halas ka sa a baki. Bayan karatun nan da ake takama da shi, ake tunanin kai karatu, ka je ka yi bautan ƙasan, ka gama shekara na 2 da gama university, ba aiki Nigerian, ba aiki, ko ka je ka yi shirme ne da kai da kwalin naka banza kuke a gida. So in ba tsalle-tsallen nan da waƙan da ake yi da yake ba mutum abin da zai ci ya rufa ma kanshi asiri, har ya taimaka ma iyayen shi ba. Babana tun da na taso, ɗan Rufa'i yana hawa kan mulki a Kaduna, ya sauke babana akan aiki, ya sauke shi akan aiki, ba gratuity, ba pension, ba komai, ya dawo yana zaune a gida. Sai yaran ne in mun tashi mun je mun nemo za mu kawo mashi. To in ba mu tashi mun nema ba, to wa zai wada? To don haka kuma mun tashi muna nema, kuma wai sai a zo a ce wani kaza, a ce wai za a dinga neman a danne mu. To ubangiji ne ya lamunce mana, ya ce mu shana, wallahi kuma dole su jira. Abu na kalubale da ke tsaya min a rai, wallahi har yanzu ni ba a mun ba, saboda duk kalubalen da ake yi shirme nake ga, ba su da hankali nake ganin su kawai. Duk wanda zai nime da wani abu ko sheri ko wani abu, ina ganin mutum bai san me yake bane. So lokaci ne zai wuce, ba abu ne da gaske ba. Abun na gaske shine zai dame ni, duk da gaske ne. A ce ka ɓata yarinyar mutane, gawaye ta yi waye, duk ƙarya ne. Already duk wanda ya ɓaci ya riga ya ɓaci. Ni ban ɓoye ba, sananne ne, kuma a ja magananne ne. Kaga komai ne ai daidai ne. Mu kuma ba ma bin doka ba oda. Inda oda ne za mu kawo kanmu, duk abin da ke faruwa muna dudduba wannan abu. Amma kawai haka nan kawai ka tashi a internet daga an ce ana kaza, ana surutu akan ka, ana tsegumi, duk ba wani source, legit source akan shi. Ya kai karan mu, ai lawyer nan ni na gan shi amma bai da aikin yi. Ka san me mutum mare aikin yi? Bai da aikin yi ne, bai san inda ke mai ciwo ba. Irin ɗanyen kan nan ne nasu, irin na lauyoyi, ya taso irin ya samu license ɗin shi ko wani abu, yana so. Ina da lawyer na ya san rights ina, ya san bai san me yake yi ba zai iya bani waka na ba. The only thing he can do is ya rubuta ta petition ɗin shi, ya ta rubuta, ya ko dinga rubuta kenan. In yana ce yi wani abu da ni, ga lawyer na su zo su zauna ya gaya mashi me yasa, me ba shi da right da za a yi wannan abu. NBC, Nigerian Broadcasting Commission, shi na su ce okay waka, to har yanzu su kaya min wani waka ne, sun kasa fitar da wata waka ce. Ka gane me nake ma taɗi? To bai da wannan rights ɗin. State government su kuma ba su da wannan right na su ce wai ba ai banning ɗinka music ɗinka or something like that. Sai dai Nigerian Broadcasting Commission su je su yi banning ɗin abin da ba su so su ji a ciki, za a yi censoring ɗin shi ne ma za a sa audio ko video a wani guri. So wannan lawyer ya je ya ci gaba da karatun lawyancin shi, kawai shine a shawarar da zan bashi. Ni Safara'u aminiya ta ce tun da, sannan sai bayan abin da ya faru da ita ya faru, ta zo ta zauna a gida, irin damuwa waye ta gama fuskantar duk wannan kalubalen, sai ta mun magana tana so ta fara waka or something like that. Har ta tura min wani freestyle da ta yi. To freestyle din da ta yi ma bai min wani daɗi sosai ba a lokacin dan da ta tura min. Ta ce dan Allah in mata posting din shi a page ina. So sai dai ban posta a page ina ba, na sa a story saboda bai zauna sosai ba. Sai ranar da na shigo Kano, ina shigowa Kano, na ce mata kina ina da azumi, ta ce mun tana ina ne, Aranke ne ko. Sai na ce to ki zo ki same ni. Ta zo ta same ni, tana zuwa ta same ni, sai aka sa kiɗa, sai Ola ya mata video kwalelanka, kawai shi kenan video aka posta shi a TikTok. Ana posta shi a TikTok 200,000, 300,000 video na ta tafiya miliyan 1. Na kira ta ce saboda kina trending a TikTok fa, ya za a yi gobe ki shirya kawai a je a studio a recording waƙan nan. Shikenan ba aka je aka saki kwalelanka, ya zama abin da ya zama. Soyayya ne da ita, soyayya ne kawai na musulunci tsakanin da ita, ba wani abu wani soyayya zuciya. Murja ita ma ƙawata ce,
Murja bayan abin da ya faru nan da kira ni ya ne ya ake ciki waye shine ta zo Abuja. Da ta zo Abuja ta dawo daga tafiya daga Port Harcourt ta dawo sai ta same mu a Abuja. Same mu a Abuja ana zaune to abu kaɗan sai ta dinga ya ga men ke wannan abin za a iya mai da shi waka fa, bari in kira producer na kira producer na daga Kaduna Ovista na ce ya shigo kawai Abuja, sai shigo Abuja ya haɗa kiɗan nan kawai ya haɗa ya ga men aka zo aka sake shi aka yi waƙan ya ga men har ya zama abin da ya zama. Ita ma aka ji ta fara waka waye sai ta zauna a gurin mu wajen sati ɗaya ne ko sati biyu ne har dai aka yi abin da za a yi. Ita Murja ai ƙawata ce ka gane, so she's more of like a sister to me, she's like a sister to me. So ba wai na yaye ta bane, akwai wani waka ma da zai fito kwanan nan ni da ita da Safa, sunan wakan Tunkwal da ni da Murja da Safa. So ba wai na yaye ta bane, dama kawai dai shiri muke yi, sannan kuma mun zo zaman da muka Abuja an zo an ɗan yi kaco an ɗan having fun, aka ɗan yi content aka yi abubuwa, sannan sai muka zo muka tafi Maiduguri wani wasan 1st October ita ma sai ta dawo Kano. Na mai kwace ai wannan duk content ne, comedy ne ai in ka lura duk harkan comedy suke yi da ita da shi din, kawai suna sa mutane dariya ne, daɗi da waye. So wannan abin duk comedy ne. Sai ta ɗauko akwati sai kamar za ta koma Kano, ita ta gaji da Abuja ba kaza irin, sai shi kuma yana Kano sai ya ce fa mutu ka sake ta dawo, wallahi ta dawo Abuja. To duk wannan harkan comedy ne da kuma entertainment. Yar Niger ce kuma ita she's under my record label, na yi signing ɗinta ne a North Seawood. So North Seawood kuma akwai series da zamu fara yi insha Allah, akwai series da zan mata na film. So ina so ta bada ƙarfi a wajen film ne ba a wurin waka ba. So she's a star already because she's making her wave and sassanta Sweet Malika a yar ƙasar Niger ce. Da Sadiya Haruna a yar amana kake ji, tana nan lafiya, ko ɗazun mun yi waya da ita wallahi, ko ɗazun mun yi waya da ita, insha Allah ma za mu haɗu. Kawai dai kwana biyu ne bana zaman Kano, ita ma kuma ba ta shigowa ta Abuja sosai, to shine kaga ba mu kwana biyu kun je mu shiru ko. Aƙalla 'yan mata na yanzu gaskiya in za a bincika gaskiya za su fi dubu fa, za su fi dubu, amma ba fa 'yan matan da muke soyayya ba. Ka gane me nake ma daɗi? Mata za su fi dubu, kai me dubu, suna gab da shiga miliyan. Mata dai wanda suke jin waƙa na suna jin daɗin waƙa na sun fi miliyan. Allah, wa'inda muke soyayya, ni yanzu ka san soyayya da wa nake soyayya? Zan gaya ma sirri, wallahi yanzu soyayya nake da kuɗi nake nema, ita nake mutuwan so. Sai na samu kuɗi zan da in soyayya da mace, ka gane? A baya na taɓa yin soyayya, ban ji da daɗi ba. To yaudara ne kuma, sannan kuma ba yaudara ba ne, saboda mene, abu ne wanda zaka zo ka dinga bin mace kana neman ka gyara ko ka shirya, abin da ba kai bane mai shirya, ba kai bane mai gyara ba, Allah ke yi. To amma abu ne wanda zaka zo ka tsinci kanka a wani hali wanda zaka iya mantawa da me kake yi. Kai mawaki ne ka manta kai mawaki ne, kana ta soyayya. Ka gane me nake ma taɗi? Zaka ta bin soyayya ne, kuma soyayyan nan bin shi din nan sai batar da kai, ka rasa kai waye, kuma ba za ka dinga samun focus ba za ka dinga abin da ya kamata ba, especially in ka samu soyayyan da ba a baka shawarwari, irin soyayya dai da zai iya leading ɗinka to halaka dai, ka bar abin da kake yi. So shi sa kawai na ce daga yanzu soyayya ba ni ba ita yanzu, sai dai kila nan gaba. A bayan fage wato dan buga ne, ina da nema ina da samu. Da na yi sana'an kifi, ina kiwon kifi a Zaria lokacin nan, na haka irin rijiyan kifin nan, ina gina su, ina kira su har in zo in samu in sai in ci riba. To amma yanzu haka bana wani sana'a da ya wuce waƙan na ɗauka na sama na bashi 100% saboda ta fara biya sosai yanzu a ciki. Gaskiya zan ce masu yana ina gode, ina son su yanda suke so na, suna yi na, suna supporting ina, masu min addu'a, masu wishing ina well, masu supporting ina da kuɗi, masu supporting ina da addu'a, masu supporting ina da streams da suna zuwa su saurari waka na su waye, duka ina yin ku, ina son ku, na gode. Kuma insha Allah tare da ku za mu kai Arewa International.
inda ba a taɓa tsammanin waƙan arewa dai daga gurin wannan bahaushen ɗan Zaria za ta je ba. Insha Allahu sai ta je a duniyan nan, tunda na Mamman Shata a dama ta je, to insha Allahu tare gaba ɗayan mu da ni da fans ina za mu yi wannan tafiyan insha Allah. Ni ban kashe kowa ba bakin uwa a kaina, soyayya ce fa a raina. A da na so in shiru ne amma yanzu na zo na furta, rayuwa na ta so ta kuce kaɗan kuma sai na fahimta. Da na biye magigin so, da na biye mahantsin so, da yanzu ina ruwa, da yanzu muna ruwa, kariya na tana wuta. Rayuwar nan makaranta ne, Kabiru ya zo ya koma, Abida ta zo ta koma, to wata ran mu ma za mu koma. To ku sani kai ku sani in kun manta ku tuna, wani yaron ya fi samu, wani yaron ya fi tashi, wani yaron ya bi ɗaki, wani yaron na kan katifa. Da na biye magigin so, da na biye mahantsin so, da yanzu ina ruwa. To ka ji waƙan nan da ya faru, ya sa ne waƙan nan bayan lokacin na rabu da wanda muke soyayya da shi ne waƙan nan saboda su samu kuɗi.